sorry sakon 30 wai rage wani sai sakon 30. Akwai wani abin da ya faru da malam Haruna baban Cinedu jiya har na ɗan sa a page ɗina wanda ya kamata in mu ce wani abu a kai. Jiya Kiristoci sun yi atakin din malam Haruna baban Cinedu wanda ya kamata mu wannan maganar saboda wani dalili. Muna tare da malam Kabir da su malam Faiz, malam Haruna baban Cinedu ya kira ni a waya. Ya bar Kano jiya, to bai bar Kano da wuri je kwana a Kaduna akan zai wuce Abuja. Dama zai je wuce Abuja, in ya wuce Abuja zai fito ranar Monday za mu ɗan yi tafiya. Kuma sai bayan sallar layya za mu dawo insha Allah, dan shi ma nake jira. So ya je ya kwana a hotel a Kaduna jiya da daddare lokacin da ya je reception ya kama ɗaki. So asalin reception a ɗin Kirista ne, sannan ma'aikatan da ya kama Kirista ne, amma dai ga alaman kamar sun gane shi haka. Ya je kama ɗaki ya biya kuɗi ya kai shiga ɗaki. Ga su malam Kabir jiya ya kira, ga su malam Haruna ya kira na sa wayar a hankali muke magana da shi. Wallahi nake ga muku da tsakar dare kusan 12 da wani abu kawai ya ji ana buga mar kofa a hotel din. Yana budewa yace waye ne? Mace ta yi magana. Har ne kuma ya ƙara buga mar kofa ya bude ɗakin, yana bude ɗaki kawai ya ga mace daga ita irin kayan baccin matan nan da zani kawai a jikinta. Yana bude kofa ya ta shiga ciki. A Kaduna fa jiya da dare yana budewa ya ta shiga ciki. So malam Haruna bai shi yana da zuciya tana shiga cike ce kai dan ubanki who are you? Ya rikice je zai dauko abu kawai aka dan tada hayaniya su mutane da suka reception da aka zo ya faru yace wannan yace who are ne daga ina ke why turo ki aka yi wa dai fara masifa haka. So ya aka dan babashi hakuri aka ce ya koma ɗakin shi ya koma yarinyar ta fita. Kuma yarinyar Kirista kun za mu mamaki da safe gari ya waye yana sallan asubarin shi ya ɓaci. Ya dan motan shi yana tafiya ya bar Kaduna, kun ga Kaduna ba zai gudu sosai ba tunda cikin gari ne, yana barin cikin garin Kaduna ya motan shi ta ki shiga giya. Kuma wallahi giya ba zai mota malam Haruna ina ga zamu je Taraba aka canja ta yanzu da kai wata ɗaya ba miliyan 1.300 da wani abu yana ga kamar sabon giya boss din a Lagos. Ya saka da yake motan shi irin mai irin Prado din na irin kato da Jeep din nan 1 something aka canja sabon giya boss bai da ba shi matsala ba. Wallahi yau da safe ba kawai nake ga muku wanda ta shiga giya yayi ta shiga giya ta kai ta shiga giya ya kashe ta. Ya kira makaniki shi Kano, makaniki shi aka shi da wani makaniki a cikin Kaduna yace bare yana wuri kaza makanikin ya zo a duba aka tada mota a duba me ya faru da giya boss din. So motar ta dan yi kan hanya aka nemo mutane ana tura motar kawai ya makaniki ya disko ban wani abu aka zo aka duba margiya bo sai maka rike ce kai ta yi motan ka nan billahi allazi la ilaha illa huwa ga malam fa'il labaran kadin da aka duba motan ma da Haruna Bance na rantsa da Allah gaba da kun ce mar ta yi motan shi billahi allazi la jiya da daddare a hotel a Kaduna karka tsore abu an zo an kunce mar ta yi motan shi aka yin yawa ne accident billahi allazi la ilaha illa huwa gaba da makaniki ya duba ya ga ta yi motan da suna kunce. Ga malam Kabir malam Haruna Daru ya kira mu yake ba mu labari a Kaduna ya kwana jiya gaba da an kunce mar tayoyin motar shi aka gyara mar giya bosin makanikin aka ƙara daure tayoyin motar to kusa me ya ku mamaki yana tafiya dan ni na ga malam Haruna ya kira baban Cinar bai taba kira da miss call shida ba ina ga daga 6 miss call daga malam Haruna ya kira ga da biyu daga 6 miss call so kusa me zai ba ku mamaki yana shiga cikin Abuja wannan na reception din wanda ya karbi numban shi ya kama hotel wanda yake reception din billahi la ilaha illa huwa ya shi ya kira shi awa dama ya karbi yana kiran shi awa shi ya karbi numban baban Cinedu ba baban Cinedu bai karbi numban shi ba yana kiran shi a waya baban Cinedu yana dauka ya hanya ya ce waye ne irin yana magana da shi a ce a ni ne wannan ka kwana a hotel din mu har ga na baka numba na dama na kira ka ne yanzu ko ka isa lafiya billahi la ilaha illa huwa baban Cinedu ya ce na isa lafiya tayin mota na da ko kunce kuma an daure min na isa kawai ya kashe wani shi wannan abu labarin da yake baku ya faru daga jiya zuwa yau. So ƴan uwa wannan zan gaya muku wallahi yana ɗaya daga cikin yanzu baban Cinedu asalin gidan da aka san shi da shi a Kaduna san da ya bar gidan ya je kama haya a wani waje ba in mai sani yadda aka ce treating din shi da za a kashe shi wani lokaci ya zo zai shiga gida matar shi haka gaba ɗaya na taimako hankalin su bai kwanta ba. Wato yan uwa Kiristoci ko da ilimi ba sa iya kare addinin su. That is the reality, da ilimi ba sa iya kare addinin su. Akwai wasu basan da muka mukabula da su zo mu Adamawa wajen guda hudu idan kuka duba mukabulan da za ku ga yanda
har da wani shugaban kan na Tongo za ku ga labaran fada ku je ku ga mukabalan da muka yi da shi da baban Cinedu wannan abun ya bala in ba ga Kristoci rai da ilimi ba za iya kare addinin su so yanzu abin da suka koma kuna da kwanaki wani pastor yayi wani bidiyo yace yaran da Allah ya so kashe mu inda za zuwa gari ka za mun kashe ka text kala kala